Alhamdulillah, to yanzu lokaci yayi na kallon shirin Izzar So, wato wannan episode na 62 da ake ta jira. Wanda masu kallo suke jiran su ga an bayyana Umar Hashim a matsayin shine dan Aliyu dan Matawalle. Kuma wanda yake shine malamin da ake tunanin ya tsinci Aliyu, to shine wato Malam Inuwa, mahaifi ga Umar Hashim kenan a cikin fim. To da haka ina ƙara jin hankalin masu kallo kar su yi fushi wanda suke cewa idan ba a bayyana Umar Hashim a matsayin shine Ali dan Matawalla ba, a cewa wai sun daina kallon fim din. To idan aka yi hakan kamar ba a yi uzuri ba, ko ba a ga dama ta su directors din fim din da wayanda suka rubuta labarin ba. Idan ba ku manta ba, a baya sanda Umar Hashim ya bar aiki, ya bar ma'aikatar Matawalle, da mutane suka ga hoton tahowarsa, wato shi Lawan Ahmad ya wallafa a fejinsa na Instagram inda ya taho, jama'a suna bin sa, wannan matar ta tsaya ta kawo korafi, ta suka, ya bi mata hakinta. Akwai wayanda suka ce a lokacin sun daina kallon fim din saboda wai an shigo da siyasa. A zahiri mutum in ka ga hoto ko ka ji dan lafazi takaitacce za ka yi tunanin an shigo da siyasa ne, amma kuma ba lalle ba ne, kuma hakan bai kasance ba a ciki. To da haka ko me zai kasance a wannan shirin na Izzar So episode na 62 a yau din nan, da za a saka shi a Bakori TV yanzu nan da 'yan mintuna a Bakori TV karfe 8 daidai. To mutane su yi uzuri, su jira su ga me zai faru, banda zage-zage ko habaici ko a ci darakta ya hauka ko wani abu. Da haka mu ba ku yi subscribe din channel din mu, ku danna kararrawar sanarwa, domin in an gama wannan episode din za mu tattauna da masu kallo, masu bibiyar wannan babbar tasha tamu ta komai da ruwanka, mai subscribers kusan 20,000 da wani abu. Cikin Allah ku ci gaba da subscribing da danna like domin ƙara haɓaka wannan channel din.